to mu tafi wajen jikan dan Abdul Wahhabi ya gaya mana shi dan Abdul Wahhabi mecece aqidarsa. Akwai wani jikansa da ake kira Sulaimanu ibnu Abdullahi ibnu Muhammad ibn Abdul Wahhabi, hula ɗaya ce tsakaninsa da dan Abdul Wahhabi. Zai mana bayanin ya aqidar kakansa take, mahaifin mahaifinsa. Yace fa huwa ta'ala, shi Allah tabaraka ta'ala la tahulluhul hawadisu, fararru ba sa sauka a tare da shi, wala hullu fi hadisin, kuma Allah ba sauka a cikin hadisi. Idan ya zama cikin sama bai sauka a cikin hadisi ba, wala yanhasiru fi, kuma Allah baya takuruwa baya takaituwa a cikin hadisi. Ta ku karkade kunnan ku kuje, famane taqada, duk wanda ya kudirce au qala ko yace annallaha bi zatihi, cewa Allah tabaraka ta'ala da zatinsa fi kulli makanin, yana ko ina, au fi makanin, ko yana wani waje, kamar ya ce sama ko ya ce al'arshi, fa kafirun, ya ce kafiri ne. ya ƙara wuta. Bal yajibul jazmu bi annahu ta'ala ba'irun min khalqihi, bari ya wajaba tilas musulmi ya kudircewa cewa ubangiji tabaraka ta'ala wato ba a ɗamfare yake da halittunsa ba. Mustawin ala arshi, ya istiwa ya bisa al'arshinsa min gairi takyifin, ba da sanin yayaye istiwa'in ba, wala tashbihim, ba kuma tare da kamantawa da irin yanda wani bawa zai istiwa'i akan wani abu ba, wala tamsilin, ba tare da kwatantawa ba. Fallahu ta'ala, a yanzu ne ba za ku ji gurin gundumar. Fallahu ta'ala, ubangiji tabaraka ta'ala, in ji jikan dan Abdul Wahhabi yake cewa aqidar kakansa, fallahu ta'ala, ubangiji tabaraka ta'ala, kana, akwai shi, wala makana, tun ba gurin, summa khalaqal makana, sannan halicci gurin. Wa huwa ta'ala, kuma shi Allah tabaraka ta'ala a aqidar dan Abdul Wahhabi in ji jikansa, kama kana qabla khalqil makani, yana nan irin yanda yake kafin ya halicci guri, haka yake bayan ya halicci gurin.